Bosho, so nake ka bani tarihin rayuwar karatunka. A 1845, tun daga Oxford har New York ake kike zuwa makaranta. A wannan shekara bana manta wani tsohon bature ana ce masa Mr. Graham Bell. Shi organizing ya hada ho, ya hada tsiran gudu nake ki ni yanzu na farko. Ko ya ban taba ganin ka kanki ke ba? Kai ka ji dan yarinya, kai dai mun turin je ka mutu. Bashar, eh, amma ta babu riki ba.